nasarar ki lokacin ki gane garki kin iya kin huta ina sa'ar ki daga Allah ne ba kawa ya irin ki toshe kunnen zagi da masu kinki na san ki aniyar so ta bi su dau aniyar hinin kyauta kin iya aktin kuma kin san aiki sun yi hassadar hakan ya zama taki barakallah yau gashi kina sama suna kasanki zuwa dai addu'ar iyaye kai ranki binki Maimunatu doguwa da wasu da dirinki yar beauty wani dinnan sai da na kyasa ki da ke duniya ce ga musaddi da waƙe ya shago